shin date of birth naka na Facebook akwai matsala wanda ka samu kuskure gurin sawa amma baka san yadda zaka yi ka gyara ba. Don Allah ya yarda bidiyon yau zan nuna ma yadda zaka yi ka gyara wannan kuskuren ɗin ba tare da ɓata lokaci ba. Kamin mu garzaya zuwa bidiyon ɗin kai tsaye, don Allah abun da zaka yi nake so anan shine ka yi subscribe da wannan channel ɗin domin samun bayanai. Farkon abun da zaka yi, zaka garzaya zuwa Facebook naka ɗin ne, wato kamar yadda kuke gani zamu yi yanzu kenan. Zaka buɗe application na Facebook naka. Wannan Facebook Live ne ni nake amfani da shi. Da zaran ka buɗe application na Facebook naka sai ka danna wannan alamu digo zane guda uku da suke sama ta hannun daman ka, wannan gurin kenan. Da zaran ka buɗe wannan sai ka danna kan wannan profile naka, zai kai ka zuwa inda zaka yi gyara. Da zaran ya kawo ka wannan profile naka sai ka danna wannan see more about yourself. To idan ka danna shi, a nan ne zaka samu abun da kake nema. Bari yayi loading mu gani. To da zaran ya kawo wannan gurin sai ku garzaya zuwa neman inda date of birth naku yake. Gashi nan a gurin da aka rubuta basic info. Kawai abun da zaka yi, zaka danna wannan alamun alƙalamin da yake gefe ta hannun daman wayanka kenan, wato wannan alƙalamin ka danna shi zai kai ka inda zaka gyara. To kamar yadda kuke gani gashi nan ya kawo mu yadda zamu gyara wannan date of birth namu. Misali kaga shekarun haihuwa na ni anan wato 1998 ne. To idan ka danna wannan kan shekarun haihuwan din zai baka, zaka sa abun da kake so. Kun gani? Gashi nan